Amma wannan mako za mu tattauna ne akan mata tare kuma da gudunmawa da suke bayarwa a cikin al'umma. Malama Aisha, barkanki da sake nan wannan zaure wannan mako. Ga maudu'inmu na yau shine wani gudunmawa mata za su bayar a al'ummance a cikin gidajensu na aure a cikin al'umma. Me kike ganin wani gudunmawa kike ganin mata za su bayar? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na gode da kuka marabce ni. Mata suna da gudunmawa mai da ki manta ba, akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yace al'ummu hiya madrasatul ula. Ita uwa ita ce makaranta ta farko da ɗanta zai attending. To don haka zai fara zuwa. To don haka tunda ɗa nan ne makaranta ta farko da zai fara zuwa, to ita ce ginshiƙin tarbiyyarsa. Ta farko ke. Yawwa. To in ta tarbiyyantar da shi ya tarbiyyantu, sannan lokacin da ya kai shekarun da za a miƙa shi makaranta aka miƙa shi, still fa aikin ta bai tsaya a nan gurin ba. Kin ga da farko uwa za ta fara tarbiyyantar da yaronta ta hanyar ta nuna mishi yanayin yanda ya dace ya ci abinci. Tana kula da shi tun daga shayar da shi da irin yadda za ta lura da kanta ita kanta lokacin matun tana ɗauke da shi a cikin ciki. Don a musulunce za ki ga cewa tarbiyya yana fara tun kafin a haifi ɗan. Tunda musulunci ya nuna maka cewa ka nema ma ɗanka uwa ta gari. Tun kafin neman auren. Yawwa, to wannan yake nufi yana nufin cewa uwar ita ce ginshiƙin tarbiyya. Ginshiƙin gida. Yawwa, ginshiƙin gidan gaba ɗaya. In uwar bata zama ta gari ba, akwai matsala. To ta yaya an ce wai faqidu shay'un la yudihi, wanda bai da abu bai ba da shi. Ita kanta in ba ta da tarbiyyar to ya za ta yi ta bada ma wani. Bari in sa baki a wannan gabar malama Aisha. Da kika ce wacce baka ba da abin da baka da shi. Za ki duba da al'ummar da muke fama da shi. Za ki ga yawancin iyaye mata ya kamata a ce an sake komar da su gida ne sun sake an musu tarbiyya. Amma wai su ne suke da 'ya'yan da za su ba su tarbiyya. Wannan zance haka yake saboda like most of ma'auratan are not even qualified to be parents. Ba su ma cancanta a ce sun zama uwaye ko ubanni ba. Saboda rashin, a nawa fahimtar, wannan is my own point of view. Saboda rashin sanin kima da daraja da ɗaukaka da ni'ima da jarrabawa da Allah ke bayarwa a tattare da wannan role ɗin na dangantakan a matsayinka na uba da kuma na matsayinka na uwa. Saboda idan bari da bar ki ci gaba. Ki faɗa. Saboda wannan tafarki ne da zai tafiyar da kai, Allah kaɗai sai ina zai ajiye ka. Zai ajiye ka ne a tafarkin farko, ina zai kai ka. Saboda shi ya ce in ka mutu za a kai ka kabari, abu uku ne za su tsaya. Waladun salih. Yawwa. Ɗa na farko, to wannan ɗan fa shine product ɗin wannan auren. To wani effort za ka sa wajen renon ɗan da har yau in ka faɗi ka mutu ya tuna kai saka adda. Kwarai kuwa. To akwai wannan, so shi yasa kin gani kafin ma maganan cewa ka nema ma ɗanka uwa ta gari, in kika duba za ki ga akwai wata aya alƙur'ani da take magana akan lokacin da annabi Musa da Khidir suka tafi ya je tsaye da wannan katangar. Ai an zo an yi magana sai aka ce wa kana abuhuma salihan. Shi mahaifinsu shi dalilin da yasa aka tsaye da katangar, Allah ya tsare musu wannan dukiya ta su a ƙarƙashin wannan katangar saboda mahaifinsu mutumin kirki ne. So kin ga mataki na farko da tarbiyya shine kai ka zama mutumin kirki. Na biyu ka nema ma 'ya'yanka uwa ta gari. Kin ga abu biyu ya haɗu, sannan kuma in an zo yau da gobe ana mu'amalan ana addu'a. Allahumma janibna shaytan wa janibi shaytan ma razaqtana. To me ake nufi anan? Kin ga har yau dan ake ma tanadi. Tanadi, sannan Allah ya bayar kuma still dai ana ta addu'a har a kai ga cewa an haife shi, an haifi da a tarbiyyar musulunci da ake nema su zama. To a tarbiyyar musulunci sai aka ce in zaki bashi ma ko abinci zaki bashi ki fara da hannun dama. In yana nan yana cin abinci har ya kai wani stage din, ki rinka bashi. In ya zo yana sa hannun hagu ki ce a'a ba hannun hagu bane, kuma ki treating ɗin shi da love da care. Ba wai ko yana kankani komai ya tashi kin dake shi kin zage shi kin hantare shi, to wannan ba shi bane. To in aka gama wannan stage din, saboda a tarbiyya yana da stages uku na taɓa faɗa. Akwai stage in farko shine daga haihuwan yaro zuwa shekara 7. Daga shekara bakwai din nan kuma za a yi ta tarbiyyar shi sai ya kai 14. Daga 14 nan kuma sannan stage na ƙarshe shine zuwa shekara 21, so 7 times 3.
21 to ana ganin cewa in ɗa ya samu wa'annan stages ɗin daidai insha Allahul karim su ne za su zo su zama mutanen kwarai da za su tallafi al'umma. A stage na farko zaka treating ɗin shi da love da kiya kana nuna mishi abu a hankali har sai ya kai shekara 7 wanda ba za ma ka fara sa shi sallah da yake cikin shikan musulunci ka forcing ɗin shi sallah da ba sai ya kai wannan shekara 7 ɗin za ka dai nuna mishi harkokin yanda ake kaɗaita Allah da sauransu da su tasbihi makaranta ya fara koyan karatu sai ka koya mishi karatu. Yanzu a shekara 1.5 ake sa yara a makaranta malama Aisha. Muna getting ɗin shi upside down. Kuma abin da ya sa saboda kin ga maganar turancin nan yara suna zuwa makaranta suna koyan abu biyu. Su koyi turanci su koyi abin da yake nan. In baka kai su makarantar da wuri ba sai ki finding out kai shekara 7 din bai iya turanci ba amma ainihin fahimtar karatu yana fara ne daga shekara 7 ko a education. Malama Aisha kafin mu deviating from maudu'in mu a nan shine role din da mata ke playing a ci gabar al'umma. Kar mu ba da more emphasis on the child development. Wannan wani maudu'i ne mai zaman kansa da in mun samu dama za a zo a fahimtar domin iyaye su san wannan abu. Haka ne. To shikenan. Mun bar wannan amma matan kin ga daga aihuwan yaran har zuwa renansu to suna ba da gudunmuwa mai matuƙar amfani. Mata ita manaja ce ita wata abu ne na daban wanda za ki samu in a gida ne in tana lura da gida to za ki same ta dole sai ta yi shiri planning yanzu da za ta lura da gidan wata za ki samu tana zuwa aiki tana lura da 'ya'yan tana kuma tarbiyyantar da su sannan shi kanshi mijin tana lura da shi saboda idan kina gidanku ana tarbiyyanki ana renanki amma lokacin da kika isa gidanki kin zama mai renon na kuma ki fara renon mijinki in kika yi renon shi da kyau ke ne za ki ji daɗi in baki rene shi da kyau ba kuma to kika nuna mishi abubuwan da zai baki wuya a rayuwanki to za ki zo ki sha wuya da shi in kika gama renon shi kina cikin renon shi kuma 'ya'yan za su zuwa ki ci gaba da renon su tare shi yasa aka ce wai mace is a caregiver ita wata ne wanda take ba da kulawa na musamman ga kowa da take tare da shi to kuma kulawan nan ya haɗa da tarbiyya abinci lura da karatun yaran saboda duk yadda zaka biya kuɗin makaranta mai yawa aka ce baka samu matar da za ta kula ta tabbatar da cewa an je makarantar in an je an dawo ta duba me aka yi an yi ko ba a yi ba a'a akwai yawa aikin gida da aka bayar ko babu an yi shi ko ba yau da safe sai karfe 7 saura kwata na tuna ashe da aikin gida da ba mu yi ba. You could imagine kuma ana kokarin a kokarta a karya a tafi makaranta but haka za mu squeezing a ce an squeezing an samu an yi wannan aikin gida din saboda kar in je makaranta ni za a wa bulala ba ma ɗaliban wahala. Gaskiya ne wannan haka yake to kin ga idan bata lura da wannan ba an fara samun mushkila amma an ka samu matar da ta lura da wannan to ta tsayar maka da tarbiyya wata matan zaki ga ɗanta zai ce mama yau na gaji ba zan je islamiyya ba ka gaji to shikenan huta gobe a haɗu gobe to kin ga nan an fara samun gibi dan shi karatu mataki ne ɗaurawa ake akai kuma in yaro ya gane haka sai ki ga yana yawo a waje wani me yasa baka je makaranta ba ban da lafiya ne wani lokaci school din ne ma za a ki zuwa za a fita a ita mashe ban da lafiya ne ana tafiya makarantar sai kiga yaro ya wani yana ta yawo a unguwa kila ma'aifin baya nan amma da Aisha a wannan digirin ba zan yi wannan tambaya kina gani al'umma da muke samu kyakkyawar al'umma da kuma al'umma da ke cike da zaman lafiya na tattare da wannan tarbiyya da mata ke bayarwa as caregivers from the initial stage? Kwarai da gaske tana tattare da shi saboda idan yaro ya tarbiyyantu akwai abin da zai gani zai san cewa an riga an hana shi ba zai je ma ya fada gurin ba zai tsaya gefe yana kallo ko da a ce abu ne yake faruwa ki lura da yara kala ne akwai wanda shi kai tsaye zai je ya fada cikin abin akwai wanda kuma yana gani zai gudu ya koma gefe wani kuma ma zai gudu ya tafi gida saboda menene an riga an tarbiyyantar da shi cewa wannan abun ba daidai bane kar ya je ya shige shi. So kullum muna karantar da yaran mu muna nuna musu muna musu addu'a sai kiga Allah ya bamu mafita amma in mu kanmu ba mu tarbiyyantu ba an zo ga aikin kin ajiye kin je kin kare a gurin TV yaran sun zo sun kare a gurin TV
kowa yana kallo, to wane ne zai ce ma wani je ka yi? A wannan zauren baran taɓa mantawa ba, akwai makonni da dama da suka wuce da muka yi magana akan tasiri da kallace-kallace ke yi wajen ta'addanci da muke fama da shi, especially Indiyar Hausa. Da za ki ga yawancin an kalla ba komai ake koyo ba sai dabanci. Wanda yanzu muna ganin manifestations ɗinsu a cikin unguwanninmu. Kina ganin iyaye mata sun ba da dama kenan, ko kuma kar iyaye mata su ce ni na tura musu laifi. A'a, tambaya nake kuma ina so ki fahimtar da ni. Shin iyaye mata sun ba da ƙarfi wajen aukuwan wannan, ko kuma a'a yaya yake? Gaskiya su ma sun ba da gudunmawa. Wani lokaci ba a yin shi wai da sani. Ana ganin cewa ko to abu ne na jin daɗi mu kalli TV mu ji daɗi bari mu kalla, ba wai suna yi da manufa bane na cewa yaran su koya. Ba su gane illan shi sai an riga an tafi. Wata ma za ta ce miki a'a ba nan suka koya ba, a anguwa suka koya. To gaskiya ne, a unguwan zai yiwu shi yaron unguwan shi ma a can ya je ya gano shi ya koya. Abubuwa da yawa sun ba da gudunmawa wajen lalacewa wannan tarbiyyar da dabanci, amma shi ma kanshi kallace-kallacen na yana ciki. Saboda in ka kalli abu ai daman kana koyan darasi. Kuma baki san darasi mai kyau in ma akasin haka. Kuma baki san wani abu ba, wato abin da zamu karanta a littafi wani lokaci ba su zama a zukatanmu da kwakwalenmu, face abin da zamu kalla in a visual form. A muna kallo abu ne masu motsi, mutane ne, sai su zama imprint a zukatanmu, su zama imprint a tunaninmu. Zaka ga shekara da dama ka taɓa kallo, amma zaka iya bada labarin wani fim da ka taɓa kallo tun a yaranta. Dama haka ne. A yanzu baki ga schools, makarantu ai wanda suka ci gaba suna tafiya suna barin karatu kawai zalla, suna haɗawa da audio visuals, abubuwan da ake kallo saboda suna ba da tasiri mai girma. Wani shi ran shi ne baya so ya ɗauki littafi ya karanta, wani yana fara karanta littafi da yayi bacci. Amma in aka ce miki kallo ne sai kan 12 ne yana, to don haka kuwa na rana ne zai gagara yi. Allah ya sa iyaye mata suna sauraron wannan gudunmawa da kike badawa a wannan zaure. Amma kuma still zan koma in janyo mu still maganan to idan al'umma ba ta yi kyau ba za mu ɗora alhakin laifin ya yake. Duk da ina cewa al'umma ba za ta taɓa yin kyau nagartacciya ba a cewa yau mace ne kaɗai za ta tsaya ba. A'a, duka iyaye guda biyu da al'umma gaba ɗaya suna da gudunmawa da haƙƙi da za su bayar wajen samun ingantacciyar al'umma. Yawa, to yaya kike gani taɓarɓarewa, especially wanda ake samun barakar rikice-rikice ko ta addini ko ta ƙabilanci, yaya za ki nasabta wannan ga mata ko kuma da iyaye maza ko kuma da al'ummar ne? To akwai abubuwa da yawa da suke jawo wannan. Rikice-rikice dai yana zuwa ne saboda akwai talauci. Akwai rashin ba da ilimin da ya dace. Ilimin ma kin san kala-kala ne. Akwai wanda ya dace, wanda zai karantar da mutum yanda zai yi abubuwa. Akwai kuma rashin kula da tarbiyyar 'ya'ya. Wani lokaci ina wani ban sani ba yayi can. Ko kuma uwar ne ma ta ce ku fita waje ne ma in huta, ku je waje ku yi wasa. Wato irin wa'ina abubuwan duka matsaloli ne. Ku fita waje in je in huta, to wa kika ba masu a waje? Wani yana nan shi a waje yana tsaye jira yake su fito. In suka fito shi kuma zai musu nashi kalan tarbiyya. Wani ma zai je ne, in ya je wajen zai ga abin da ake yi shine yafi yawa a al'umma, sai ga abin da yana burge ni. Wani kuma to in fa ban yi haka ba ni ma ba za su sani a cikin abokanansa ba. Sai zan tsaya ni kaɗai. To don haka sai ya je sai ya shiga dan a yi da mu. Wai if you can't beat them, join them. To shi ne sai ya je to ni ma bari in je dan a yi da mu. Sai ya je sai ya shiga a yi da su. To shi yasa yana da kyau mahaifi ya tabbatar da cewa ya yi abin da ya dace, ya sa yaron shi a inda zai koyi ilimi nagartacce, saboda shi kanshi zuciya in ba a cika shi da alkhairi ba to aka san haka yana iya cika sosai. Cika shi. Ya kuma ba su abincin da ya dace a gida, an suturta su yadda ya dace, sannan kuma ya nema musu uwa ta gari da za ta taimaka mishi idan baya nan ya je neman abinci. Ita ma kuma sai ta tsayu da kula da tarbiyyarsu da tabbatar da cewa ya je makarantar nan, ta dafa musu abincin sun ci, ta ba su akan kari, an yi abin da ya dace. Baki faɗa na ɗauka da ke magana da kuma 'ya'yan sun kai a sa su ma neman sana'a. Zama rashin abun yin ke daɗin kassara mu. An yi maganar talauci. Talauci na ɗaya daga cikin gishiri da ke assasa ko taimakawa wajen yaɗuwar fasadi
da kuma fasikanci da kuma crime and criminality, but still ya boils down to cewa yau talaucin ta yawa muna zaune muna naɗa hannu muna jira Allah ya bamu. Wani efforts iyaye ke sawa domin 'ya'ya su zamo sun tsaya da kafafuwansu su nemi na kansu. Bari in baki one example. Uba ne wa ɗan aure, ɗan is the first son. Sai kuma uban ke ciyar da ɗan. To yanzu to the extent an yi 'ya'yan yanzu like jikokin shi kenan. So still uban ke ɗaukar responsibility. Sai na fara tunanin, a'a soyayyar ce ta yawa to the extent da ya kamata yanzu ka huta shi ke lura da kai amma kai ke ci gaba da lura da shi, ko kuma kawai ni ne ban fahimci concept ɗin ba. Wani lokaci yanayin fahimtar mu da gata ya bambanta. Akwai gatan da za ka ma yaronka na ka sa shi ya ilimi, gata ne wannan. Akwai gatan da za ka ba shi na ka sa shi ka ba shi abinci mai kyau wanda jikin shi zai ginu, gata ne wannan. Akwai kuma wani shi zai ga cewa to bari ma komai zan ma ɗan yana zaune a bashi komai a hannun shi, to bai gane cewa yana kashe ɗan ba zai iya yin komai da kanshi ba, ran da baya nan wa zai ma ɗan. Don haka 'ya'ya kullum yana da kyau in muka musu gata sai mu kuma tura su mu nuna musu cewa su ma su fita su je su yi iyakaci, mu ba su responsibilities, mu ba su guide, mu ba su kulawa yanayin yadda za su yi, mu nuna musu yanayin ina za su je da wa za mu je mu haɗa su su koyi wannan abubuwa, sai zamana sun koya sun tsaya da kafafunsu. Amma duk ɗan da ka ci ka rufe shi ka cika cewa komai zan iya mishi, to ƙarshen ta shi ba zai iya tsaya da kafafun shi ba, komai zai zama kamar yana tsoron ma ya fita ya je ya venturing ya yi da kanshi, yana ganin ba zai iya ba. Akwai ran da baka nan kuma wa zai mishi. Malama Aisha bar mu buɗe layin wayoyin mu domin masu sauraro su kira su tofa nasu albarkacin bakin. Bari mu ɗauki layi na farko. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam, wa ke kira kuma daga ina? Okay, gudunmawanka a minti ɗaya. To alhamdulillah gaskiya na ji daɗin wannan tattaunawar sosai. Allah saka muku da alheri. Amin. Maganar yara ƙanana, iyaye maza da mata su ya kamata su ga su yi wannan responsibility ɗin. In har ya kasance nauyin yaro shi ya tufatar da shi. Kuma soyayya shi ne da za ka nuna ma yaro. In har zai iya zuwa makaranta ya dawo. Dan wannan seventh din sama miki gurin aiki. Idan cikin titi wasu abubuwa da yawa ba za su dinga faruwa ba gaskiya. Wannan ma yara wani siyar je makaranta da yana zuwa ita da dawo ba inda za su je. Sai ana kwambaya kan gaba ana kwambaya. Kuma yawanci tarbiyyar sai muna bar ma mata. To mu mazaje za mu zama ba ma nan, amma mu kanmu mu jajirce saboda ita da yaran ma sun fi tsoron ma kan iyayensu mata dai. To da yasa mu bara mu jajirce a kan su don mu tafi hanya a daidai ciya ba zan a gudu tare a tsere tare. Allah ya saka ma iyaye mata da alkhairi a duniya ba su yana. Amin. Malama Aisha sorry yayi magana akan da gaske za a je makarantar a dawo sai kuma a zama very idle, sai kika lokuta da dama yana nan sai dai ita wasa da sharholiya, ko da yake yanzu sharholiyan ya zama wani trending issue, amma kuma ina tunanin 'ya'yan bai kamata a ce muna barin yara suna ta sharholiya ba, manyan dai su ya kamata a ce suna da tantance ɗan me za su yi a lokaci kaza, me za su yi a lokaci kaza. In aka yi musu hakan nan za ki ga an samu sauki. Wani ma yaron yana zuwa makaranta, school yana zuwa madarasa, sai ki samu bai da lokaci sai a hutu. To a hutun nan neman mishi abin da zai dinga yi. Bari mu baki example, ina da wata yarinya sai zamana ita a rayuwanta in muka je makaranta muka dawo, muna dawa sai ta kalle ni in muka gama abin da mama zan je gidan suwanci, in ce a'a. Gobe ma muka je makaranta muka dawo, the same thing, mama zan je gidan suwani, zan je gaida wani. Haka dai muke ta rayuwa. Sai na yi ta tunani sai na ce to yanzu abin da za a yi sai na samu mata wani gida tana, sai na ce to in mun dawo daga makaranta aka gama abin da za a yi sai ta je koyon ɗinki tun tana karama. Dan lokacin ba ta fi ko irin 9 years 10 years ba haka nan, in ta je ta zauna lokaci ta ɗan matan wanke-wanke tana dai kallo haka nan. To haka sai ya zama na cewa tana da wani schedule, ta san cewa in ta dawo daga makaranta ba maganan zuwa gaida wani ga inda za ta je.
in ta je gurin ta zauna aka gama abin da aka dawo kuma an gaji sai a yi sauran abubuwa da yayi to sai na samu sauki da maganan cewa zan je gaida wani ce mai zumunci za ta zama kenan. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, wa ke kira kuma daga ina ake kira? Malamar Tala kana da sakon 30 wani gudunmawa za ka bayar? Masha Allah, da farko dai Ubangiji Allah ya saka ma da yawa a kai. Amin ya hayya. Gaskiya wato maganar tarbiyya lalacewar dai a ce uwa dai a ce ba za ka so ta ga ɗanta a cikin wani hali ba. Saboda ni ba a fahimta da iyaye shi ya kokarin su amma wani iyayen su suke ƙara tura ƴaƴansu shiga wani hali saboda me za ki ga yaro ka riga ka tura shi makaranta ko gun aiki ya ta yi iya kokari ka ga ka kula da shi amma sai ka ga yaron don gurin aiki da kake da yara ka tura yaro ya je koyon aiki a gurin aikin ba akwai yaran da ba za a rasa ba ba su da ina tunanin ya koyi daga gida saboda kai ya haɗu da yaran banza a gurin aikin ma in mutum ba a kula akwai irin yaran da bai kamata a ce ko yana mu'amala da su kuma su wajen aiki ko ba za ki samu shi ba mai so kuna aiki kuna aiki sun tafi da wani yaron wani guri me suka je kai ba a sani don haka ina kira da irin masu wajen aiki haka ko wani wani don Allah in ka kula da ɗan wani kamar ɗanka ka kula da shi su don kula da su wajen irin ɓangaren nan saboda yara wajen ba wai ya aikin suka zo kuma har wajen da tarbiyya akwai za ku tashi mun gode gashi ya mana sharhi sosai duk da na ce mun bashi sakon 30. Malama Aisha, in conclusion kamar abin da muka tattauna a nan shine iyaye mata suna ba da gudunmawa sosai wajen tarbiyya gudunmawa sosai a cikin al'umma farawa daga tarbiyyar yara da suke a gidaje. Har yanzu ba ki yi magana akan yaya dangantaka ko kuma nasabar haka take da tashin hankula da muke fama da shi ba. to nasabar haka tana Minti biyu. tana da nasaba matuƙa saboda menene in yaro ya tarbiyyantu ba zai je ma gurin da za a yi tashin hankalin ba kuma duk abin da ya zo mishi zai iya tantancewa ya gane wanne ne mai kyau wanne ne mara kyau to in irin wa'annan yaran suka yi yawa za ki samu waɗanda za su je ma su sa kansu su aikata tashe-tashen hankulan ba su da yawa. To bari mu ɗauki wannan layi. Wa alaikum salam, wa ke kira kuma daga ina ake kira? Sanu ka. Wa ke kira? Ina magana da Muhammad Sani Zabure. Ok, daga ina? Muhammad Sani Zabure. Ok. Na'am, gaskiya na ji maudu'i Allah ya saka muku da alkai. Sakon 30 malam kake da shi. To alhamdulillah Allah ya saka da alkai. Gaskiya tarbiyya mata suna da kaso mai girma a cikin tarbiyyar yaya saboda su suke tare da su ko da yaushe idan ka ga ɗaya na abu ba daidai ba mace tana tare da shi ita ta fi sanin abin da yake yi da namiji gaskiya mata Allah ya saka da alkai. Ba mu da abin da za mu gaya muku shi dai addu'a da kuma karin karfin gwiwa don abin da kuke ku dora a kai. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ɗaya na gari. Malama Aisha, I think za mu ɗauki waya ɗaya shi kenan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam, wa ke kira kuma daga ina ake kira? Ina magana da Ibrahim Bakwabri ne lemo daga cikin garin Narkuta. Aiki malamai Allah ta kama ku da alkhairi. Kana da sakon 30 kuma ka fara cin lokacin ko wani gudunmawa za ka bayar? Muna jin daɗin wannan shirin na ku sosai saboda gaskiya saboda albarkacin wannan shirin da kuke mata suna tattauna wasu halayen da suke abin nan ne. Muna jin daɗi ku ƙara jan hankali da mata da mazan ma gabaki ɗaya. To mun gode sosai. Abun farin ciki ne a ce al'umma sukan canzu da magana ɗaya da mutum zai. Ko da a ce this is the only take home we have shine ba mu da abin bayarwa sai dai mu faɗakar kamar yadda muka sani. Malama Aisha, a minti ɗaya wani jan hankali zaki? To jan hankalin da zan yi shine to Allah ya saka mana da alkhairi mata suna kokari amma mu sake dagewa mu sake yin kokari sannan ku sani mata ku tashi kuna sana'a ta yanda ba za ku cutar da mazajen ko ba za ku cutar da 'ya'yanku ba ku yi abubuwan da ya dace don mata ma suna yin sana'a kuma suna yin arziki ku tuna sayyida Khadija yar kasuwa ce a mata ba matar da ta ba ma ci gaban addini irin wannan ci gaba da ta bayar don ita ana ce mata ma ummu masakin saboda tun kafin zuwan musulunci abinda take yi shi in ta ci riba to takan raba ta ba ma ciyar da wannan ce da offers ne marayu
ta ciyar da marayu wannan dama to in baki nema ba ta yaya zaki yi wannan duniyar nan fa gonan neman lahira ne mu yi Malama Aisha bari kokari. tsayar da ke a nan za mu je hutun minti ɗaya ko sekon 30 sai mu dawo. Who wants Chara? Hands in the air! Everyone loves Jara, and every pack of Maggie Star 100 cubes now comes with 5 extra Maggie cubes just for you. Look out for the new Maggie Star pack with 5 extra cubes to get your own Jara inside. Maggie, cook the difference. Lallari kai, na ji kamar mai samun karuwa kai da iyalinka. Na gode abokina, na gode sosai, na ji daɗi. Mun gode sosai ranka ya daɗe, yayi gida da yara. Muna nan lafiya kalau. To yanzu dai ni da matata mun gama shiri don bikin suna ƙarshen makon nan. Ka san fa ina murna sosai. Gaskiya ce abokina, amma kana ji na ina fata dai ka karɓa allurar rigakafi na farko da ake wa yara. Abba abokina, ai ka san ba ni da matsala akan wannan. To ya batun rijistar haihuwa fa? Ka ji min mudi da wani zance. Yau rijistar haihuwa kuma. Ni ta nake ai mun gama komai tunda ita ai ba dole bace. A'a, angon karni. Ai da zarar an haifi yaro yana da kyau iyaye da su gaggauta su yi masa rajista tare da karɓar dukkan allurar rigakafi da suka wajaba. Kuma yanzu haka ana kan gudanar da rigakafi na musamman da ake kira SIA wato Supplemental Immunization Activities. Ana kuma yin rajistar haihuwa ma. To naji duk da kake ta wannan magana a ina ne zan yi wannan rajistar? Ai ka garzaya dukkan wata hukumar kidayar jama'a ta ƙasa da ke kusa da kai ko hukumar lafiya matakin farko. Ka tuna fa bikin sunan jaririnka ba zai taɓa wani armashi ba har sai ka masa wannan rajistar. Mun gode sosai da wannan ƙarin haske. Ku yi rijistar yaranku da sauran yaran da ke ƙarƙashin kulawarku a yau don samun shaidar haihuwa daga hukumar. Wannan rajista na da sauƙin gaske kuma kyauta ake yi ga yara daga haihuwa har zuwa shekaru 17 a duniya. Rijistar haihuwa hakkin yara ne don haka mu kare musu shi. Ko da bayan rigakafin musamman din za a ci gaba da yin wannan rajista. Wannan sako ne daga hukumar kidayar jama'a ta ƙasa da tallafin asusun UNICEF. Salamu alaikum masu sauraro, barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen lokaci. Kuma gashi mun kwararo da wannan malama Aisha wannan shiri ya zo kuma ƙarshe. Sai dai mu ce mu sake fata mu sake haɗuwa mako mai zuwa Allah ya kai mu. Ni Sumaya Abubakar Muhammad wacce na gabatar nake ce mu haɗu mako mai zuwa. Amma kafin nan zan tunatar da mu a koyaushe kamar da muka saba shine mu sani cewa dukkan ɗawainiya ko kuma responsibility da Allah ya ɗora mana zai tambaye mu musamman wajen tarbiyyar yara da kuma kula da su. Saboda ya ce dukkanin ku masu tarbiyya ne kuma za a tambaye ku akan abin da aka ba ku tarbiyya ko kuma iko abin da aka ba ku akai. Mu haɗu mako mai zuwa Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.